ana ta rigima akan sun yi sakandare, wani ya yi diploma. Ni fiye barka ku da zuwa tashar itadai TV. Idan yau ne zuwa ga ku ka danna mana subscribe kana ka danna kararrawa domin samun rahotanni da tsarin dora. Jam'iyyar APC ta yarda da sakamakon zaben da INEC ta bayyana shi a zaben gwamnoni da aka gudanar. Jam'iyyar APC ta fito ne tana yin jawabi game da zaben da aka gudanar, yayin da take cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta yi magudi a zaben da aka gudanar a zaben gwamnoni, yayin da take cewa waɗansu 'yan jam'iyyar APC sun fito suna sukar hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da suke ce mata ta yi magudi a zaben da aka gudanar na 25 ga watan Mac, yayin da suke zargin hukumar zaɓe mai zaman kanta da suke zarginta da ta yi magudi. Mutane suna ƙara ta dalilin haka ne jam'iyyar APC ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, yayin da take zargin INEC ta mata magudi. Mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya fito ya yi maganganu game da wannan zaben da aka gudanar a 25 ga watan Mac, yayin da yake cewa yana yi wa dubannin jama'a wanda suka kaɗa musu kuri'a yana musu godiya da kuma 'yan takarkaru waɗanda suka samu nasara, yayin da haka yake ganin zai ba shi nasara a zaben da za a gudanar a nan gaba, wanda yake gani zai iya lashe wannan kujera da yake nema ta shugaban ƙasa. Mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso jiya ne ya wallafa wannan rahoto. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin kawo muku bidiyon da Dr. Rabi Musa Kwankwaso yake maganganu na. To masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar itadai TV. Idan yau ne zuwan ka da farko ka danna mana subscribe ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun dora. To ga bidiyon nan. ana ta rigima akan sun yi sakandare, wani ya yi diploma. Ni PhD ne fa da ni, civil engineer ne fa ni. Na ruwa shekara ta 17 akan dam, shekara ta 17 ina channel, shekara ta 17 ina aikace na hada mutane ruwa a jihar Kano. Na zo na shiga shekarar siyasa shekara 30. Na rike mukamai, kowa an ka tambaye shi me yayi, gwamna me yayi ko mataimakin shugaban kasa. Mataimakin shugaban kasa aiki ne, sufaya taya, yaushe zaka zo kai wani aiki ka ce kai kayan ba experience ba komai. Ku ci gaba da biyo mu a cikin bidiyo na su mun kawo muku sahihan rahotanni da zarar mun samu.